أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بايهك جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa insha Allah. A yau nake so in kawo muku kisa ta Annabi Yunus dan mata, kamar yadda Ubangiji a cikin Alkur'ani yake cewa wa zannuni iza maghadiban fazanna Allah na qadar alayhi fa nada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wato a inda Ubangiji ya tura shi zuwa ga wani birni da yake cewa Ninawa domin yi masa nasiha, sai mutane suka kiya san musulunci, ya annabin Allah ya zuciya ya bagarin, kuma gashi Ubangiji ya ce kuma takan ne Ubangiji ya tashi wanda wato ya tashi ta Allah. Ubangiji ya tada ko in ce ya sa kifi ya kasance kurkuku ga annaban Allah. Wato a yayin da ya wa'azi bis an shi plansa ba, kawai shi ne dauki ya je kawai ya kwada kayansa ya je ya samu rafi domin ya gudu. Ubangiji ya umarci kifi da kuma igiyarwa su kada shi har ya fada ciki. Wannan shi ne ya fada don annaban Allah. Annabi Yunus dan mata bawan Allah ne wanda yake ya kasance dare da rana yana tsayuwa kan Ubangiji, baya fasawa. To sai kuma gashi mutanen shi sun ki ansa gaskiya, dai da cewa sun san cewa gaskiya ke ita. To wannan ba wani abun nan bane, saboda al'adar mutane ce da yayin da suka ta shirya ya suki ansa ta haye sun gabata su bita Allah shi kyauta. To shi yasa shi addini a kodon lokaci ana so malamai su kada su gajiya domin sunna ce ta annabawa. To shi dai kuma da kuka sani cewa bayan ya bar garin nan ya hau jirgin ruwan nan, ko dai hau jirgin ruwan nan mai zai faru, sai kawai igiyar ruwa ta fara wasa da su, ko ta fara kada sa ta halaga su gaba daya. Inda kun sa ku ci kira a duba abin da yake mai lafiya ciki, ko ko ba wanda yake sa sa ci ne wanda shine abin da ya faru da annaban Allah Annabi Yunus. Wato falta kamar hutu ho mulim kifi ya hade shi alhalin yana mai abin zargi. Allah ce walaula annahu kana minal musabbihin, ba dan ma Allah sai ya kasance cikin masu tasbihi ba. Lalabi safi ba dan hi ilahi bai ba sun da ya dawo mu a cikin kifin nan hazo tashin kiyama. Ubangiji sai ya ce sai muka tsame shi muka yafe masa abubuwan da. Wato abin da ke faruwa shine bayan kifi ya hade Annabi Yunus alaihi salam ya dawo mu a cikin kifin nan, sai ya kama addu'o'i yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ya kama wannan addu'o'i yana cikin kifi yana cewa ya Ubangiji Allah na shiga inda wani mutumi bai taba shigowa ba Allah. Allah nasara ta kace, sannan kuma Ubangiji Allah kai ne mai rayuwa,
da ya motsa yaji cewa yana da rai ya kama addu'o'i. To mala'iku suka jiyo murya shi suka ce, ubangiji Allah, muna jin murya ba wata murya daga wata nahiya da musani ba, wato murya mai rauni. Ubangiji ce, ya kusani cewa bawa na ne Yunusa ya saba mani, shine ne sa shi a cikin cikin kifi ya zama kurkuku a gare shi. Daga nan sai suka ce, ubangiji Allah, tunda wannan bawa naka annabin naka ya san ka a cikin tsanani, ya ubangiji Allah, ka san shi a cikin yalwa. Shi yasa ubangiji wani hadisi yake cewa, ta'rifu rabbuka fil fishda ya rabbuka fil sarqa. Ubangiji ka san wani hadisi na manzon Allah ya ce, ka san ubangijin ka a yayin da baka da komai, yayin da kake da wadata Allah sai ya san ka a lokacin da baka da shi. To ala ayi halin dai ubangiji ansa ya ce, ya je amma yadda ya umarni kifin, ya je amma yadda annabin Allah ya je amma yadda shi, kamar yadda za ku gani. Sannan ubangiji ya fito mashi da bishiya, shine Allah ya ce, mai ambatna Allah ya shajar tumi ya kabin. Ubangiji ya fidda mashi da bishiya ta kankana ya ci, jikin annabi Yunus ya dawo daidai ya koma. Allah sai ya ce, koma ya koma yi masu wa'azi, fa amanu suka imani, fa mata'anahum ilahi, Allah ubangiji ya je da su jin dadi na lokaci. Mutanen nan an tura shi ga mutane 100,000, shine aka ce mai 100,000 aw yazidun, wato mutum 100,000 kuma suna karuwa akan hakan nan, suka iman da Allah ubangiji ya je da su jin dadi dan wannan lokaci. Wato ba a samu insa al'umma da suka imani su kafirce ba, suka karu imani su kafirce, Allah ya gafarta masa, fa sai mutanen annabi Yunus. Shi yasa Allah ya ce, ma amanatu min qaratin qablhum fanafa'aha imanuha illa qaum yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizy fi lati dunya wa mata'anahum ilahin. Allah ya ce, ubangiji ke cewa ba dan hakan ba da ubangiji ya halaka su. To saboda haka mutane, ku dinga koma zuwa ga ubangiji a yayin da abubuwa suke maku tsanani, babu zaman lafiya ko wani abu, ko tsanani na talauci. So ana so a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala da istighfari. Idan aka istighfari, ubangiji yana gafartawa, sannan ya dawo da aminci ga mutane. A da ƙarshe, ina so amfani da wannan dama in kira ga 'yan uwa ga musulmai akan cewa, mu maida hankalinmu wajen neman yadda ubangiji da kuma miƙa al'amuranmu ga Allah subhanahu wataala, mu jaddada tauhidi a kowane irin lokaci muka samu kanmu. Ya ubangiji Allah, kai mana lutufi, sannan Allah ka buɗa mana, Allah ka yassare mana. Ubangiji Allah, ka samu cigaba da imani a halin da muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa tamu. Ubangiji Allah, ka yi mana shi, ka kawo mana aminci. Waɗanda ba su da aminci suke cikin tsoro, Allah ka amintar da su. Allah ubangiji, masu ba mu tsoro ubangiji Allah, ka kama hannayensu ubangiji Allah, kai ka sai da ka da su Allah, kai ne mai ƙarfi ubangiji Allah, ka ba mu ƙarfi, sannan kuma Allah kame mana hannayensu, sannan Allah ka ba mu shugabanni na gari. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, masha Allah.